danna mana subscribing daga nan kuma sai ka danna alamar ƙararrawa sai kuma ka danna alamar like domin ci gaba da samun videos a wannan channel. To assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan Allah dan annabi wannan faɗakarwa ne. Wannan ya ƙaramar yarinyar shekarar ta 10. Kusan mutum 5 suke lalata da ita. Kuma babban wanda ya fara wannan lalatan da ita mijin ƙanin mahaifiyanta ko uwa ɗaya uba ɗaya. Mahaifiyanta ne ta kai ƙaranta gudun shi cewa ba ta zuwa tallan, an ɗaura mata talla ba ta zuwa. Shi ne ya yi amfani da wannan daman yake lalata da ita, kuma ya sanar da yayin shi ne ko ƙannan shi kika ce? Ya sanar da yayin shi guda 2 uwansu ɗaya ubansu ɗaya su ma suke lalata da ita. Yana da aboki guda ɗaya shi ma ya gaya mishi shi ne wanshi ko shi ne abokin shi, suka zama su 3 suna lalata da ita. Saboda yarinya ne ta gaya ma mahaifiyanta saboda tana fitsarin jini, mahaifiyanta ta ɗauke ta zo ta yi mishi warning wai har sau 3 bai daina ba, ta yi threatening za ta kai shi a kulle shi in ya ci gaba da mayar da lalata, amma ba ta daina ɗaura mata talla ba. Da uwan da uban ba sa tare. Shi ne wai ta ɗauki talla ta je kasuwa sai ta ga mai sai da gwanjo ko wai ya siyan mata takalmin makaranta na 250. sai ta gaya mishi matsalar da ke damunta, ta ce gashi namijin ƙanin mamanta da yayin shi su 2 suna lalata da ita. Sai ya ce Allah ya shirye su. Me ya ce? Ya ce wai Allah ya shirye su. Shi kuma daren juma'a sai ya sa ta a toilet yana lalata da ita, kuma tana yin fitsarin jini, sannan sun sa mata infection ga ciwo bruises duka a gabanta. Kun ga mutum 4 kenan. Sannan ta ɗauki tallan shinkafa kuma kika kai ina? Gidan biredi. Shi kuma mai gidan biredin bai ma san wai ana fyaɗe da ita ba. Shi ma ya siya shinkafanta kuma still ya sa ta a cikin bayi ne ko ya sa ta a bayi ya ci gaba da fyaɗe da ita. Series of fyaɗe mutum 5 akan yarinya. Shekarun ki nawa? Shekaran ta 10 a duniya. Abin da ya sa nake wannan magana saboda iyaye mu muke kai kanmu haɗaka wani lokaci. Yarinya ta zo ta gaya miki ga abin da ake mata, amma ki ce wai zaki je ki faɗa. Me amfanin hukuma? Me yasa biki kai kara ba? Kuma me yasa ba a daina ɗaura tallan ba da shi ne ya ja mata musabbabin wannan lalacewa? Yanzu ga ta an batta da ciwo a cikin jikinta da yanka, tana yin fitsarin jini, tana da ciwo a cikin cikinta. Wai duniya ina zamani? Wannan bala'in da ake, ya kamata gwamnati ta ciro waɗanda suke prison wanda aka yanke musu hukunci ko mutum 5 ne a yi izina da su, saboda a yanke musu mummunan hukuncin da zai sa mutane su tsorata. Wannan bala'i da musiba ya ishe mu. Wannan masifa ya kamata a ce mummunan mataki ake ɗauka akan masu aikata wannan. Safe da rana da dare kullum akwai rape case. Yanzu muna interview da ita, ina tambayanta, an kira ni daga Zaria, shi ma an yi fyaɗen yarinya a shekara 4. Case ɗin yana nan a police station ɗin Zaria. Na ce wasu su je su duba saboda ni yanzu zan wuce police station ne inda aka kamo mutum 4 sauran mutum 1. Wannan bala'in ya kamata iyaye su duba wa'anne ne abokan 'ya'yansu. Idan yarinya ta fita ta dawo ta daɗe, ki duba ina ta je, ki duba su waye da waye suke mu'amala da ita. In kika ga an ba yarki ko dan jin da ana maɗa namiji ma wani sabon abu wanda ba ke kika siya ba, ku bincika ku ga menene aka sa a ciki, menene me ya faru, waye baki, da wa kike mu'amala. Wannan shine bala'o'in da muke fuskanta. Na rantse da Allah da Annabi in ba mu tashi a tsaye akan maganar fyaɗen nan ba, wallahi billahi tun kina ji a labari a nesa zai zo har cikin gidanmu. Wallahi wannan abun ba wasa bane, bala'i ne, musiba ne, ibtila'i ne ya zo a gare mu. Dan Allah dan Annabi iyaye a kula. Sannan gwamnati ke ma ki fito ki tsatsauran mataki. Dokokin nan akwai su ba wai babu su ba, amma a aikata su a wanzar da shi. Implementation shine babban matsalar gwamnati. Ta implementing abu sai ta doka, sai a bar dokan a haka. A ɗauki shekara 5-10 ana yin case kwaya ɗaya. Ga su sun yi confessional statement, sun yadda sun aikata, sun gaya ma 'yan sanda. Me yasa za a bar irin wannan case ɗin ya shekara 10? Wannan yarinyar shekaran ta 10, aka shekara 10 ana ce dan Allah dan Annabi a arewa tana nan koko an aurar da ita. Kuma iyayen za su ci gaba da bin case ɗin. Wannan abun kamar sabotage ne ake mana. Mu wallahi tallahi ba mu yadda ba.
maganar rape din nan ya ishe mu. Ya kamata iyaye mu tashi tsaye mu kare lafiyar ƴaƴayen mu. Malaman addini ku shiga cikin wannan magana, a dinga hudubobi a masallatan juma'a yanda kuke yi lokacin zaɓe. Dan Allah dan Annabi ku haɗa kanku guri ɗaya, ku yi kira akan maganar fyaɗen nan. Sarakuna, manya, dattawa, ba sai ƙungiyoyi ba.